a WhatsApp wanda ya kamata ka san su kwarai da gaske. Na farko zan nuna ma yadda zaka tura mutum waƙa kowace kala ce duk nauyinta ta WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba, kuma za ta je ya ji wannan waƙar. Na biyu zan nuna ma yadda zaka tura link mai hoto, irin link kamar dai wannan wanda zan nuna muku. Link ne zaka ga an sa mar hoto a jiki kamar wannan, kun ga na kamfanin WhatsApp ne, kana danna zai kai ka cikin WhatsApp. In baka da shi ya kai ka Play Store ka ɗauko. Kamar wannan kun ga Abba Madabo number waya ce kai tsaye. Kamar wannan plus ɗin kun gani kai tsaye gashi nan, da na danna link ɗin zai kai ni kai tsaye group na saida kwanuka da tukunya, gashi nan dai kala kala. Na uku kuma zan nuna ma yadda zaka tura phone number wayan mutum ba tare da ka gani fi ma ya gani ba, da ya danna kawai zai ga sako ne amma kuma number waya ce a ciki. Wannan sirrika ne masu muhimmanci ga mai amfani da WhatsApp. So da farko dai aka je kan WhatsApp ɗinka, zan fara nuna muku yadda za ku tura waƙa a WhatsApp. Da farko kai tsaye in ka zo cikin WhatsApp ɗinka, kowane kala ne zaka ga wani ɗan aro a nan haka gashi nan kana gani kai tsaye, so sai ka danna shi. So bayan ka danna shi kai tsaye zaka zo kan wani waje da aka sa audio a nan, kuna gani gashi nan audio sai ka danna shi kamar haka. So bayan ka danna shi zai kai ka kan duka waƙoƙinka na kan wayarka, sai ka zaɓi wace waƙa zaka tura wannan mutumin. So kai tsaye tsayin zaɓi waƙa ɗaya in muku gwaji da ita kai tsaye. Gashi nan ga wata waƙa nan J-Boy Alcohol ga ta nan kai tsaye. So don haka ita zan gwada turawa kai tsaye, kun ganta nan. Sai wannan wani waje da aka sa kai tsaye. Bayan na kai tsaye za ta tafi kan wannan WhatsApp, wannan mai da mesa da ke tafiya. So kai tsaye mu jira ta tafi. So kun gani kana ta tira tana gama kai tsaye za mu danna mu ji waƙa ce ko ba waƙa ba ce, don haka ku saurara ku ji. So hanya ta farko kenan da zaka tura mutum waƙa kowace kala ce ta WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba. So mu je hanya ta biyu, yadda za a ka tura phone number, ma'ana number wayan mutum ba tare da an gani ba. Kai tsaye number wayan mutum ta hanya mai sauki kuma ta hanyar da ake yin. Da farko kai tsaye zaka zo nan content da aka sa. So bayan ka sa content, ka shiga content, sai ka zaɓi misali wanda aka tura wa saƙon, sai ka hau kan WhatsApp ɗinsa, sai kawai ka danna wannan aro ɗin, sai ka danna content. So kana danna content kai tsaye gashi nan kana gani kai tsaye. Misali ga wani gashi nan kuna gani, misali mu zaɓi number da a tura. Ga wani aboki na Madabo kawai aka na sa su, sai in danna. So bayan na danna kai tsaye sai in danna wannan saƙon. So bayan na danna kai tsaye wannan number ta tafi a matsayin number. Da na danna wannan message ɗin kai tsaye za ta gani kai kan WhatsApp ɗinsa in ta WhatsApp ce kai tsaye. Tura hoto mai link. Da farko misali zaka je ka copy link ɗin da kake so ka tura wannan message ɗin da shi. So misali kai tsaye mu zaɓi link ɗin da muke so mu tura wannan saƙon da shi. So kai tsaye ga wani link kuna gani na kwafo shi na group ne na business online group. So kai tsaye sai ka zo ka paste. Bayan ka paste ɗin ka sa wannan link ɗin a wajen saƙo nan, wannan abin zai nuno ma fuskar nan. So anan aku ga wani ɗan aro gashi nan kuna gani wani ɗan aro anan kai tsaye sai ku danna shi. So bayan kun danna shi zai kawo ku nan, sai ku je kan gallery gashi nan an sa gallery kawai sai ku danna shi. So bayan kun danna gallery zai kai ku kan hoton da za ku ɗauko wannan link ɗin na kan WhatsApp ɗin, hoton da kuke so ku tura link. Idan na group ne aka sa group, idan tukunya kake son tura ko mene, misali idan a baya ne, idan hoton mutum ne, idan yadda dai za a yi saurin gano an ga link ɗin a gato wannan na group ne. Da haka wannan na group da ake sa kaya ne, su a baya mene gashi nan kai tsaye zan gwada sa wannan a baya da kuke gani kai tsaye. So bayan na sa kawai sai na danna
na tura shi. So ina tura shi kun gani ya je da link ɗinsa shi wannan. Kun gani ya je da link ɗinsa shi wannan ainihin abin nan ɗin, wannan link ɗin. So kai tsaye link ɗin nan da na taɓa shi zai kai ni mahaɗarsa. Misali dama na group ne na WhatsApp, kai tsaye zai kai ni kan group. Kun gani kai tsaye kai ni kan group ɗin. So hanya mai sauƙi. Akwai abubuwa da yawa a WhatsApp wanda ya kamata ku san su, ba kamar wa'annan ba. Zan nuna ma yadda zaka haɗa WhatsApp biyu a cikin ɗaya ba tare da ka sha wahala ba. Namba biyu kana WhatsApp da ita ba tare da ka raba WhatsApp ɗin guda biyu ba. Ta cikin wannan WhatsApp ɗin duk guda biyun zai kasance da namba ɗaya kake amfani. Hanya mai sauƙi. Don haka ku dinga biyo mu a wannan YouTube channel ɗin namu ko Facebook ko TikTok. Idan bidiyon ne ya burge ka, kada ka manta ka danna mana like, kana kai sharing, kai following idan a YouTube kake kalla ko TikTok. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.